Yawa salamu alaikum. Abin da yasa nake so zan magana da ke Rashida Adamu Abdullahi. Ba wani abu bane ba, ina so na gaya miki martaban mata na gidan aure. Saboda ki san da cewar wannan rawar da suke yi da kika ga suna yi, to su matan abin yayi musu kyau ne. Ke kuma abin da yasa kike faɗar irin wannan wai su daina. To ai ke saboda kin ga kun daina kasuwa ne. Saboda kun ga abin da kuke yi ku yan drama, kin ga cewar su ma mata na gidan aure za su iya yi. To wannan kuma kin san wannan abu ne daga Allah. Daman bai kamata ku yan drama ma ku dinga yi mazan mu suna kalla ba. Mata na gidan aure ya kamata su dinga yi mazajen su rawa su kalla. Saboda haka ba ki da aji ne shi yasa. Ke kuma Fati slow motion abin da nake so na gaya miki. Ki daina cewa kin ga maza uku zaki bi su, ko kin bi su ba kalar ki suke so ba sa son ki, biki ga matan su ya suke bane, ba irin ki bane. To saboda haka ki ja tsumman rayuwar ki je ki samu daidai da ki, amma su ba irin ki bane ba. Kin gane? Ni wannan shawara na ba, kuma rawa ai ta tayi an tayi kenan, mata na gidan aure su yi wa mazajen su rawa shine cinyewa.